Watan azumi na ƙaratowa, wata ne na tausayi, wata ne na isarwa, wata ne na shimfiɗa fuka-fukai, wata ne na tausasa zukata. Ba za a taɓa karɓar Ramadan ɗinmu ba, matuƙar muna da zuciya mai tauri. Akwai buƙatar mu tausasa zukatanmu. Mutanen da suka fi kowa wuyar sha'ani sukan sauko a cikin watan Ramadan. Na ziyarci gidajen yari a wasu ƙasashe a faɗin duniya. A wasu ƙasashen ana kiransa da gidan gyara tarbiyya, wasu na kiransa gidan yari da dai sauransu. Amma manufar ita ce a gyara halayyar mutane bayan sun aikata laifi ko kuma sun yi wani abu da ba daidai ba, don su iya rayuwa mai kyau don sun fito daga can. Waɗanda suka yi tunani, suka hankaltu, kuma suka canza halayyarsu, wataƙila a mayar da su cikin al'umma, cikin jama'a, ta yadda za su iya ba da gudunmawarsu don ci gaban al'umma da gari baki ɗaya. Kuma a lokacin da na ziyarci wasu daga cikin waɗannan gidan yarin, musamman Afirka ta Kudu, wasu da dama, masu gadi a koda yaushe suna cewa a cikin Ramadan waɗannan masu laifin suna rikida, ta yadda ba za ka taɓa yarda cewa za su iya aikata wani laifi ba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kasance a haka har tsawon shekarar. Wannan shine dalilin da ya sa aka koya mana cewa Ramadan kamata ya zama horaswa na yadda za mu yi rayuwa a cikin shekarar baki ɗaya. A ɓari ɗaya muna kula da abincin da muke ci a watan Ramadan, to ya kamata mu kula da yadda muke cin abinci a tsawon shekara baki ɗaya ta wani ɓarin. Ba a yarda kawai in saka duk abin da nake so a cikin bakina ba a tsawon shekarar. Ba zan iya ɗaukar wani abu kawai ba tare da na duba halal ne ko haram ba, ya halatta ko ya haramta. Kuma ba zan iya ɗauka haka kawai in saka a bakina ba, in ce a raina kun san menene, shikenan kawai. Idan na yi imani da Allah da ranar lahira, akwai buƙatar in damu da abin da nake ci. Shin babu matsala abin da nake ci? Shin na saya da kuɗin da aka samu ta hanyar da ta dace? Ko kuma na saya ne da kuɗi wanda wataƙila ba na halal ba ne, ko kuma na sata ne, ko kuma na same shi ta hanyar yaudara da sauransu? Idan haka ne, wace albarka nake so? Me nake so a wurin Ubangiji? Me kake tunani game da kuzarin da aka same shi daga irin wannan abinci zai sa a aikata? Kana tsammanin abin da ya shiga ciki a mummuna zai fito a kyakkyawa ta ɓangaren kuzari? Ina! Don haka yana da kyau mu ladabtar da kanmu. Musulunci ya shafi tarbiyya, yana game da dokoki, ƙa'idoji ta gudanar da rayuwa mai tsafta da zai sa ka gamsu a duniyan nan, ka zama mai farin ciki, mai sa ido ga Ubangiji. Mu tabbatar da cewa mun gina dangantaka da mahaliccinmu da ya yi mu, domin idan mun koma gare shi za mu yi farin ciki kuma mun yi nasara a duniya da lahira.